Alaikum salam. Malam an tayi lafiya. Lafiya kalau. Ko za mu iya sanin me yasa malam Suna malam. kada jin kare kare? Na kale ka. Kaka legacy ne kale. To nan da lada e ka ba tatte da wadi macin komawa ka amsa gitu. To dole zabe ne kasa. Miya sun taba zawara ka kare kare. Zawara. Miya sun taba zawara ka kare kare ba. Ka kare kare. Ha. Zawara kare kare. Zai na sabi. Zai kasa dubu. Ko abai kice ka ba ta nan tabai ka ta ne dubai. Zawara. To shikenan mu godan ka bala da. Mu godan. Zai na sabi. Shikenan mu godan ka bala. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam fara mai sanin menene sunan malam? Sunana Muhammad Audu Dogamari amma an fi sani na da Baba Tos. Kaka lega ka kare kare? Na kale ka kare kare. To nan dala ne ka bata te da wadi macin ka kare kare. To na kale kake. Miya sun taba zawara ka kare kare. Sun taba zawara ka kare kare. Miya sun taba zawara. To gaskiya ba ta kana gubta ka duhu wallahi. Kamenta wai ko kuma dai kamenta su kamenta nus. Wallahi na menta nus kane wallahi. Kamenta nus. Kan jawa ta ne ta bai ko da ba ta macin? To sai ba ta dirgon ɗaya tunani a kai shinkafin nan ko nan jawa ka tana. To shi kenan mu godan. Yawwa sai mu madalla. To macin ne. To nan da lana ka ba ta te da wadi macin. To iba. Miya sun taba zawara ka kare kare. To ta bai kawai. An ce dai sai dai mu yan da aka yi. Kan jawa ta ne ta bai. Tana na ina man. Ka jawa ta na bai kenan. Tana na ina man amma dai mai na da aka in mu wanka yi. Mama ya bi ka ku mutan ku. To shikenan kamar Malam Muhammadu go? Malam Muhammadu. Kaka lega ka kare kare? Kale kasu. To mun da lamu iya kaba ta tai da wadi mai. Sun ta bazawara ka kare kare ai rabjo. Bazawara ba bazawara. Bazawara? Sun ta bazawara. Sun ta bazawara. Kamen ta bai. To shikenan. Mu godan ku. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kika da huta. Malam lafiya galau. Muna so mu dan yi maka wata yar tambayar Allah ba za ka damu ba. To Allah ya sa na sani. Ko kana jin kare kare? Ina jin kare kare. Biya sun taba zawara ka kare kare. Sun taba zawara. Kabo kare kare ba? Turka shi. Sun taba zawara ka kare kare kai. Sun tai ba? Sun taba zawara ba. Sun taba zawara sun taba zaura mun ci na dai lokaci wa da kaka na tafiya na amma an can manuka sun kamar kan jawa ta ne to an ce aina ta ne ga ai to ta ne ti an ce sun taba zaura jagila kane kai na dawa kuti a gaba ta jagili ka jagila dai madalla muka daga malama madalla guro lafiya galau dan lafiya wanda lamu ya kabata te da wadi macin ne ko kan ji haka tamatum sun taba zawara ka kare kare sun taba zawara menta abdu ba to ai malam nu tamatum muka sun taba zawara menta abdu to mu godan ku ba godiya